haka ne to to madalla yanzu ina ganin za a soma kokowa so irin koi doso ali sai dallabani dallabani warhamtum ongai lobatora ali sai ne na doso wanda bai fadi ba da shi da dalla abani na difa ya riga ya fadi ga sunan a cikin fage kokowa ce da ta gama katakarai guda biyu duk da dalla abani ya riga ya fadi kamar yadda kwatanta muku shirgegen kato ne masha Allah haka zalika shi ma ali sai ne ba karami bane ba ranke bane sai ka ali sai ne doso gurje zuwa markan dalla abani jerina goga ceci qui fabrique des portes métalliques. Yaba Zakir Zakari Natawa comprend une porte métallique, Baba. Yaba John comprend une porte métallique, Baba. Yaba Arzika, Baro Arzika comprend une porte métallique. Porto Chinsuna, Ulim Moussa Tumkia, Changina Moussa Ulim Moussa Tumkia, et Nanchamuni Shiza Sogani Shibasu Sakon. To a cigaba da aiki so dalla abani ga no gona ga kamba da dalla abani gaganka gogo baba yakuba hasai hamma kaganka abdullahi bajal nado gari ba ni sanara ka gado sai ka tambaye uban shi musa suragan mimili kadiri abdu isaka isaka nado sirge kulu cirbani aka musa suragan hambari ga duwa dengan sambisa cha arwana noya da marai mame afatan dai bata musa goga guna wallahi bada masi aka an arbitro fo kaka kula zan da yake yi dano goka hambari saka dona goka kaka kula zan da shi kai shi hilin nan dai dai saka kan ce amma zaka ce in ya harare saka isaka faduwa ma za shi Musa Chido Musa Chido jam da gran barce wa kosorai doso guna tana san muku da cewa wallahi kadiri abdu isaka mai da maraja eh guna na doso mai rene nuhu usman mai da mara bula cha an go ya ma te ko ci ase da dai isaka ndi aka akoji ne an ce da ana labo buti adu kaina to ka der ko mbarka so nous maintenant que tu shikena yakubu goha dauko ko kadiri abdu ya to isa ku musa ne goba tu sai kuma gobe mu ga abinda Allah yayi isi ya ku musa na do so ku zo kai zabe gun me gurjaman ba ko ndongu fo Allah an goran di dayno isa ku musa goka to to irme ya botora irwo na hare ko da shike an ce John da Baro su sun dauki nasu kenan so gano da eje kin za a ba eje na na zandar gashi nan baya gare mu san milike isa ku musa mashita ba to yanzu da kama tsakanin isa ku musa mai kamara ja sado so ule president de la ligue de sa ikulkan kuma muhammadu majita ba Nadifa mai damara bula
satellite no mantir do no kasan do haruna yaya na tunan da go kana harbin bo insha Allah haje ku kasan irge telabo shi sula saidu hakika ya riga hwaduwa arbitre da tushe no da rai ya hwadi kai ma da babu can hai ka dingire share dai to a ga da su dai undora da so ka zo kai zabe muna bel irin wani ga singo abdi biyo de dan baki shi na gode dan baki shi kai ko mi abdi biyo na gode dan baki shi kai ko mi yari shi abi abi dan baki shi na gode dan baki shi Asaura ra tuna mai mantalu Alme ya gare ne gida in nazo Kai she ko kai To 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 Ah to shikenan Kai yau Andy Faina jin Andy Faina jin kuna shi ya kada Kamilu Lawan na difa and 2 minutes 38 seconds sura shan wani abu Muhammadu Tahiru na do so ka zo kai zabe har na agades jury na akutirma
ana neman su nan bayan ekran jeyan jury na akutrema jury na walki na masu walki kallon walki akce su je nan bakin ekran jeyan akai sheku kaza kan hama maza kun yi kamar danga borekayanga talamu talamu te iwani borekayanga iguna gai sifa gai filana wani ano bisa filana borai dini goce to ingo gurjara koko so ali ado wallahi tallahi lashida muhammadu tahiru da gaske gaske suke yi ha muhammadu muhammadu yayi karabani neman kafa amma ali ado ya taushe shi danda saku ta kare wallahi ta kare aban ta kare Ali Adona Difa Wadan Yakada Mamadou Tahiru Wadan Difa say 30 seconds Difa Abana Isifu Na Doso Kazo Kaizabe Mansur Isa Be Hwadi Ba Mai Da Marabula Na Aramane Abdurrahman Haruna Assurance Akanane iya Ilgo ga fonda tila singa mo danyo mo sino yango Mansur Isa mai Difa Tino Kandisa Bula na Difa Mereni Abana Isifu Mai da maraja na da toshi ya wa Abdurrahman ne da ga yarda suno Assurance Minti biyu na hutu ne yi mishi ta'aziyya ta gaiso ta'aziyya sakamakon rashin mahaifin shi da yayi Responsable son indep. Tout à fait baro. Responsable son indep s'il vous plaît. Bien madadi. Mustapha, Mansour Issa. Ngano gonda zubula rango ga fonnay. Responsable son indep. Abane Issoufou. Do so pour Jazo. Son indep s'il vous plaît. To an nasarane il y a de l'espoir. Al hali gono. Fair one, Agadez, Honorable Briki Abdullahi, Representant Mansour Gonga Hinaga, Adel Bissinat. Mansour Isa. Na Difa Yakada Abana Isifu Na Doso and 2 minutes Sunday Alisa Adamu Abana Isufu and Zeri Na Doso Kazo Kaizabe Alinga Tono ni Irga na Fanda Ele a la retraite Asorara Tu en retard Makada Asaurara makada wa'annan kudin jika 800 ilgo guje ku koranta rane ta kawo kowa da kina shi to a ci gaba da Musa Usaini Alisa Adamu Alisa da Musa Usaini SJ de Maradi Etawa vous êtes demandé à la table technique SJ Maradi Etawa Ismail Larabu Agone Ongano Abdul Aziz Larabu Maga Dai Kouka Abdul Aziz l'arabe personnel au Kango Nodini Barakano Gurjai wane wa sigai ba mu mancewa da matakanci ne godiya sigai conseil régional daga Ah, Alisa Kai samu koy furyare Abana banda Ta kare
Murtala Abdu na zandar ka zo kai zabe yanzu za a je ga koko gadangadan tsakanin Murtala Abdu da kuma Tilaberi zandar ce mai damara ja saboda haka ita ke zabe mamman na Tilaberi alwati kulkan tirai ne chartan gurjadin awate arbitro hinano gonda fondo am koy ga kambe ka charga imis koy ga char marai se nga momenti guche follo ina ni ga guje ngayo cewa Murtala Abdu mai damara da arbitro dimo na zende kandanga mo ga zuwodin kan idan da fatta nga no gonda fondo am koy ga duga kan ti zuwodin dan ise danga dunguri andi rawodin no ga famandi bore se mbi ga fam da kubai koy won gurja ngay mo I president ono kanda il segir no fahamai garam fongani kan ikul mankan Murtala Abdu sentir kire ko zander wono amal kan wai ha mamman sentir yerge merci Amidou Issouf pour la précision Niger Telecom borenga ino gondo go linyo bo aseno il siga ma char se kabori mat kan chine la visa ga bay mair se mat kagari himanda arbitre na ici gurjaino il chardison ta kare chilabe ta kai wallahi salha mamman na Tilaberi ya kada Murtala wada salama mamman se na zander and 2 minutes second salha mamman zeri zander ta ce tana da reclamation salha ya komo jama'a assalamu alaikum dazu aliyo salau entrepreneur kin zandar ya kawo kara yake dan kokowan shi ban fadi ba tunda guwan kafa guda ta tabu kasa muka tai video muka yi diba lalle ya fadi akwai guwa hannu akwai guwa kafa so honda entrepreneur zandar wana kanti aliyo salau akan dingi henikton di tab technique anen gurjezo mar kan zama kan ga follan kano to ganda kan ir koy video man tiadi no irdi kan bo golla to ganda kan ga to ganda yadi ga akan de no assalamu alaikum to san lo din wo banno ya sidi shaibu journaliste en carten tele sa mamman na Tilaberi ya kada Murtala Abdu Nazande Umar Hadi Abdu na zandar ka zo kai zabe Abdu na zandar mai damara ja da kuma muna tana son ku da cewa Tilaberi mai damara bura Umar Hadi Abdu mai damara ja na zandar mai raini bai hadi ba Hassan Isufu mai damara bula na Tilaberi shi ya hadi minti biyar na kokowa minti biyu na hutu minti biyar na kokowa hadi ya samu kafa wallahi hadi ya samu kafa hadu cha kata sai Allah haya chandikande batakane ba chandikande batakane ba hadi chandikande shi ida shi karkasake hadi shawasha karka sake ga canda ga ni ga tsufa kai ga wallahi sai da in ka sake ya kumce ma to jawushi akokai haya mun gase wallahi
wayo abu mahadi haba hadi haka nan bashi da jaushi ya baro buhu hannu shi su baro buhu hasani su fugo sakai ga hadi mun ga candika sakai ga gonyi minti biyu na kokowa gunda gani malkan da kureje furgu sura da hasika hadi sufa yawa ya hankali hankali aga koma hankali hadi aga koma aga koma aga koma gwamna isu na bona kallon ka hadi hadi zandar lakal goni gaza wallahi hadi zandar kullakal goni ga hadi Agwai meskwagi da bosumbaliyan Agwai meskwagi zandar bore da bosumbali hadi yanzu ka rabo shi da buhu yi dubare da kai ka yi kai shi sakai ana canda ana canda ana candi kar ka sake kar ka sake ka metri hika ngai da sake gamara amma alhali ga go sake cici da bare kurka ma hadi sai Hasani sufu a farga iska da karhi sha baya ko a cikin karin ku na hurbu Hasani sufu a farga biyar biyar muna karshe da muku da cewa Umar Hadi agosa kekeci na zandar mai rai ne agosa kekeci Hasan Isufu mai damara kula na tilaberi shi ya hadi agwa mista ki bafurka tara kakkaje agwa mista bafurka hadi amogo amogo sai amogo hadi sai wallahi barbai dabari barbai dabari hadi dabar barmai barbai dabari amogo ana kan bada amogo ana ce da amogo kombo yinda na banda kai ya gagara boyi na amogo dubara iri iri yake boyi na banda ya samu ya iya da kan da da ce wayo wayo Allah to shikenan da chat to shikenan ya kare wallahi Hasan Isu da cat ya kai kasa Umar Hadi Abdu wada hadisa wada hadisa ya kada Hasan Isufu na tilaberi and 3 minutes 40 seconds amma da chat isa lalle mun ga shaida ku ba wasa bane na zandar ka zo kai zabe mun ga shaura musu da difa da empress privé to isa udu isa udu razanar mai dama ya ga yana yayi wani irin aski kamar azza mai ganwo wallahi wani irin aski madama mummuni amina sonaje kamar azza mai ganwo janvier na hauja komase ai ga tama amare ina mu collector ido ana diya ya mu tejan vie second wallahi hannun na shi kai hannun shi na dama ya saman janga zunguwar haza wallahi aba samari wallahi yaji mu aba samari docteur chimbenda boya dan docteur nadiba shi le ya shele cardiologue medecin barka da du'a na nawali eh je no mare ji mu ya dai go kamba sambu bene da ganda gode ali kai ka kyauta rabbana wa ta'ala shawaraki umhani na san da sai da so aka kyauta garba na galma ibrahim gashere kinawa alkawarin kare a shashi da dani koki ya dai shambiya wa igo fatan da jina Doktor ya ji go fatan da shi bana gil kurja laloga Usman Hassan Ah ya samu dictation kenan a tsaye da kokowa Adalla sai a ba wancan kai arbitre ku tashi kuma da kai Cike kundi inda kake ta yi magana ba sai ba da kai ba Isa Udu Isa Udu Zeri ya kada Usman Hassan Isa Udu na Zander ya kada Usman Hassan na Tilaberi domin and domin saboda Usman Hassan yayi shi mu ne kuma likita ya diba shi ya ce bai iya ci gaba da kawo kokowa yanzu kuma sai dai ai wallan zaku adarabi sanani da kwana roko ya tafi sarki adarabi sana gode ba gadon ta kai ba amma ko gadon ta kai kuma nayi barka da du'a
Allah dai taya muku girma muna tunasar muku da cewa da dukkan su sun haɗi ikul kan Allah dai damara ja shine Lawali Abdu Dantela Zande Allah isa a gama da wulamu dai damara bula shine Sadu Bakuma Tilaberi ikul kan wannan sha'ani yayi dadi ba gonce manana yayi dadi babu manci da equipe Sami tana nan tare da mu don Lawali Dantela banda guda guda narishin koko ho ta Lawali Dicha Lawali Taisha subhanallahi wayo Aisha Lawali yayi da kalkasos ya dauka sai su yayi da kalkasos wallahi yayi da kalkasos Sadu Bakuma ya kada tarbit Lawali kan Sadu Bakuma Lawali kan ya kada Lawali Abdu Dantela na Zander on 5 minutes 2 seconds 5 minutes 2 seconds Rufai Salisu Goga na Zander ka zo kai zabe ri na gurjate ile to so fakare ne mata cinno danga gurja gurjai zai ga hinga na fanda ngai war gabo ir labora ofise fogona isamachi dukan su sun hadi kulkan ngano na bortachi margucino ra wucin kambora sa ga furlai salisu goga borai kambargu mai simachi da mara bula shine marwan ane financier se to son am kandiga se million way financier na andi million fo non nga se ane bon va te débrouiller ni bay soje hin wo sinda di me débrouiller de ma marwan ma man man dello ah Rufai ya samu kawa Rufai ya samu kawa ah Rufai ah Rufai ah Rufai ah Rufai hankali Rufai hankali Rufai chadi kandi ga Rufai chadi chadi kandi ga ko se hako am sikoma Hago am sikoma Rufai to wallahi Rufai ya kama tsara ta Marwan Muhammad Dallo amma ya rasa yadda zai yi shi ya dauka ya dauka ya kasa ha Rufai jeri ta kare hada dan mano na godiya Allah mai cika da kawalen bayuna yi wallahi ada hajaran ba hankali Rufai Rufai Salisu ya kada Salisu Goga na Zander ya kada Marwan Mamman Bello na Tilaberi an 3 minutes 43 seconds hadi idina bagawa na Zander ya doko Hafizu Hassan na Tilaberi kuma bai rasa rawani na kwarai akana akai to Ridwan Gumbi Banda Ridwan Gumbi Banda kullu kim da Tilaberi tondi kanja Azuwa na aga da damika mini kyauta kudi kudi ban iya disayi ba an sawo kuma ga hanga na hala kafuro ngano kai dobi ane kan ga kai sintina ne ya ganan ka ku gari Musa Hakimi da Ali Oban Saida hina saurare walla go forno gabi gara asibai kulka sena go kosta kai ga wani ko duke asibai kulka go konda sakai ga ede kan ni ko duka sete hinka saku saku adu kasata yin zaban aban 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 zancan kan da zo ya zo Hafizu Hassan na Tilaberi ya kada idi na bagawa na Zander kashari uku aka ba idi na bagawa ko da arbitre ya ba da kashari uku akwai tsayi da kokowa daga nan oh gode kamo baki idi wanda duka zo a da ya zo a gadas ifur batora wanda duka zo a da ya zo birni a gadas na amerika na kallonmu dadi انا هاو ولا انا هاو يا با تاغاركو ادوا شي يارو كباكو اندو نيار سين دون كل كان لو سيغان غير سي سوغولو الله ما يجي تون كاري كباكين كو الله ما يجي تون كاري كباكين كو بابا مير يا نا غودي بابا شاهو اي مين كوني نبا دا غيا نا ساوراري Aducha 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 Alhamani Alhamani akada aban Alhamani akada Alhamani zeri
nikai sai garami inda manoma rani hari no bora ga kazaku irga kabaran da wasanmu kwarai ka hadi haka SOS shi maharazu satano kan ura cecen fondara sarusa na boriyan da fondara jinai war safare kulu ini dangara kanga to danga million idu da zambar zangunda waidu group SOS Elashi Asali Ibrahim Ari kasigane Salai Boss jir zambari kanda waran kacin din zara na goibo bayante talkai maga shike nan ta kare akwai ga to danga hari nongu cecen kan ko to nongu waigu hari hanna station de pompage gu kabiru gali kawya borai da almanemo ina nongu ya fasise na tilaberi an diji se Salai Boss agwai noa Abdurrahman Narabe na zandar ka zo kai zabe o suba dir koy ba insha Allah haka ne in Allah yarda to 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 kai wala tilberse wallahi an chandi da gurfandino wallahi deja abdu hasan gode na tilaberi ya kada Abdurrahman Rabe bari maganin baki na zande an vendo si ba ban ban ba da annan Hussein na gode da kyauta dan Abubakar na agadan kokowa tsakanin amma amma su san mujina zama illo karin ogono na gode Hussein bari ai hoda boti da asiri tilber tilber na kai shi Abubakar agadan